Gargadin jaruma Ummi Rahab ko kuma mu ce wonin akan mahaifinta wato Adam A Zango wanda al'umma da dama sun dauka mahaifinta ne amma kuma a bidiyon da ya fitar a jiya ya san da cewa shi ba shi ya haife ta ba yarsa bace. Jaruma ta yi wani maganganu ne ko kuma ce ta yi wani rubutu ne a shafinta na Instagram bayan ta ji jarumin Adam A Zango ya fito ya bayyana shi ita ba yarsa bace nan sannan kuma ya faɗi dukkan abin da ya raba su domin tabbas in ta kana shiga shafukan sadarwa to ko baka san labarin rabuwar Adam A Zango da kuma jaruma Ummi Rahab to na san zaka dan ji wani abu kaɗan. Ku bi mu a cikin wannan bidiyon domin ku ji dukkan abin da ya faru da kuma dukkan abin da yake kasancewa a halin yanzu da jiya zuwa yau. Amma kafin wannan bidiyon na mu ci gaba da dorawa ku ji dukkan abin da ya faru. Idan ya kasance ku baki ne na shigo a cikin wannan tashar mai albarka to kada ku manta ku yi subscribing kana ku taba mana alamar kararrawar sanarwa domin samun kayatattun bidiyoyi da labarai masu ma'ana wanda da zarar mun dora su za same ku akan kari ba ta da bata lokaci ba. Mun gode. A jiya ne muka kalli bidiyon jarumi Adam A Zango wanda ya tattaunawa a shafinsa na Instagram. Wannan bidiyon yana tsawon kimanin minti 26. A cikin tattaunawar da yi akwai mukabala wato tambayoyi da aka yi masa wanda makallata ne suka mai wannan tambayoyin akan jaruman da ya kwashe daga cikin farin wata shakallo ya canza wasu da su. Na farko dai akwai Diamond Zara. Diamond Zara dai ta yi aure ne, shi ne dalilin da yasa aka cire ta daga cikin fim din farin wata, kuma ko da ba cire ta ba ta riga ta cire kanta domin ko aure tai. Aure kuma sunnan ma'aikin Allah ne, shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ita kuma jaruma Ummi Rahab, al'umma da dama a cikin bidiyon sun tambaye shi me yasa ka cire Adam, me yasa ka cire jaruma Ummi Rahab, tana ina? Shi kuma sanannen jarumin da ya ji tambayar ta yi yawa sai ya fede bai har gutsiya. Da farko dai masu sauraron mu a daidai wannan lokacin ya sa yi bayani dalla dalla. Daga cikin bayanin da muka ji mun ji bayyana cewa jaruma Ummi Rahab ba yarsa bace, sannan kuma ya kawo su misalai da dama ko da kan yan uwansa ne. Tabbas irin wannan abin ya faru to ya ce kyale mutun yake yi. Kamar misali na ce yi kaza ka ce ba za ka yi ba ko kuma ce ba wannan hanyar ka ce kai ba ita za ka ba to zan kyale ka. Shi ma Adam A Zango yayi wannan misali da wannan. Sannan kuma jaruma Adam A Zango ya ce abin da ya hada shi da Ummi Rahab kenan yana sa ta abu ko kuma yana so ga hanyar da ta ita kuma ta bayyana ba ta ba. Inda masu sauraron mu a daidai lokacin wasu ka bayyana cewa jarumi Adam A Zango ya ce yana so ya koya jaruma Ummi Rahab tarbiya wato yana so ya ba tarbiya ita kuma tana bijire masa. Wannan kalmar ta mutukar bata jaruma Ummi Rahab rai domin kuwa ta yi wannan rubutun a shafinta na Instagram a jiyan kamar haka inda take cewa ni na ji kana faɗin cewa wai kana so ka bani tarbiya amma na bijire maka. Idan ka ci gaba da neman bata min suna da wannan sharrin wallahi zan tuna maka asiri. Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin wannan furci daga shafin jaruma Ummi Rahab a ganshi kuma ainihin account ɗinta ba wai bogi account ba ma'ana fake kenan. Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin tabbas da kuna wanda yake faruwa tsakanin jaruma Ummi Rahab da Adam A Zango. Muna nan muna jiran ku mu ji irin comment din da za ku yi akan jaruman guda biyu. Allah ya daidaita su sannan kuma duk abin da suka yi Allah ya sa ya wuce domin ko irin wannan ba daɗi. A yanzu ta sa al'umma da dama zulumi. A jama'a assalamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokacin barkamu da haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka Allah yake lamarinsa kana naka shi kuma yana nashi kuma nashin shine gaskiya. So kowa ya san wannan na jikin watan fuskar bidiyon namu shine ake kira da madagwal amma ainihin sunan shi Ali. So ana ce mai Alatwork amma dai an fi sani da madagwal wasu kuma sun fi sani da Alatwork. Idan ba ku manta ba tun bayan rigimar Adam A Zango da Ummi Rahab wanda ya shiga ya kane isha zagi a wajen wasu kuma ba su zage ba su ce mai komai ba ma'ana baya buba fallasa kenan. To a yanzu ba akan magana Ummi Rahab bane ko kuma Adam A Zango. So da haka masu sauraron mu a daidai lokacin sai ku bi mu ku ji abin da ya faru da shi. An yi wani rubutu ne a shafinsa na Instagram inda rubutun yake da alaka da kamar yan garkuwa da mutane sun kama shi ko kuma dai makamancin irin waɗannan. So ku dai bi ma cikin wannan bidiyon za ku ji dukkanin abin da ya faru. Sai dai kuma wani abu daman ya ka abin kamar yadda muka ga muku a farko rubutun nan ya fito daga shafin shi ne. Kun ga komai ya zo cikin sauki kenan ba maganar labarin da bai dace ba. Kafin bidiyon namu ya ci gaba da dorawa idan ya kasance baki ne ku na zuwa wannan tashar to kada ku manta ku yi subscribing kana ku taba mana alamar kararrawar sanarwa domin samun kayatattun bidiyo tsumu da dumudumin su da zarar mun daura su insha Allah za same ku a kan kari ba kuma tare da bata lokaci ba. To masu sauraron mu barkamu da dawowa. Ficaccen jarumin barkwancin nan wanda kuka fi sani shi da Alato ko kuma mu ce muku Madagwal an yi wani rubutu a shafin sa na Instagram wanda duk wanda ya ga wannan rubutun ko dan uwansa ne ko ba dan uwansa bane a gaskiya zai ji ba daɗi domin kuwa abu ne wanda ya danganci yanki da nafin da masu sace-sacen mutane wanda ta ritsa da shi Alato din kamar yanda aka rubuta a shafin nahi na Instagram. Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin sai dai a cikin rubutun akwai wani abu wanda idan aka karanta da ƙarshe za a ce alhamdulillah masha Allah shin menene wannan abun. Alatok dai ko shi wannan rubutun ko ba shi ba a wanda yi wannan rubutun ya nuna cewa wayannan yan ta'adda ko kuma in ce masu garkuwa da mutane wanda kowa ya san da cewa mutanen nan sun addabi arewacin Najeriya musamman ma dai arewacin Najeriya zamu dauka duk da ba inda ba za a iya samu wayannan ba ko kudu ko arewacin Najeriya amma dai abun ya fi karfi a arewacin Najeriya. Ya bayyana cewa a rubutun ko kuma shine abinsa ko kuma dai wanda ya rubuta cewa wannan yan ta'adda sun kusa su kama wannan shi mawa abin nan jarumin barkwanci wato Alatwork wato masu garkuwa da mutane saura kiris su damke shi kuma da sun kama shi din za su yi garkuwar da shi ne. Daga ƙarshe kowa ya san abin da suke karba idan sun kira mutane ba zai wuce kuɗi ba ko kuma kadara idan ba kuɗi. To Allah ya tsallakar da Alatwork ya fita ba su kama shi ba inda a cikin rubutun ya yi wannan bayani sannan ya ƙara da addu'a
ya kara da cewa Allah ya kare mu daga sharrin magauta. To kun ga a farko idan ka ji labarin zaka ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una zaka furta. Sannan kuma da ƙarshe in ka ji zaka ji cewa to ai ya kubuta. Kaga sai da a ce alhamdulillah, haka ake bukata. Allah ya kare dukkanin wani musulmi a duk inda yake. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulunci. Allah ya ruguza kafirci da kafirci. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara shiga tsakanin nagar da mugu. Ga wayanda ba su yi subscribing ba, su taɓa subscribing, kana su taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da ƙayatattun bidiyo. Rigimar Adam A. Zango da Ummi Rahaf. Menene gaskiyar akan batun cewa ficaccen jarumin masana'antar Kannywood wato Ali Nuhu, wanda ake kiransa da sarki a cikin masana'antar Kannywood, ya sulhunta rigimar? To mai sauraro, rigima dai ba a bar so bace, sannan kuma me tada ita ma tabbas Allah yana fushi da shi, domin kuwa duk wanda zai tada rigima ba mutumin arziki bane, sannan kuma baya son zaman lafiya tsakanin al'umma. A rigimar Adam A. Zango da Ummi Rahaf akwai wanda ya fice, wanda ba sai mun kama sunan shi ba. Al'umma da dama sun ce ya zo ne domin ya tada rigimar Adam A. Zango da Ummi Rahaf, ba ya raba ba. Ba sai mun kama suna ba, babu amfanin tone-tone. Ficaccen jarumin masana'antar Kannywood wato Ali Nuhu, kowa ya san da cewa ana bashi girma a cikin masana'antar Kannywood. Shin da gaske ne ya fito ya yi bidiyo? Shi yasa aka yi shiru da maganar Ummi Rahaf da Adam A. Zango, ko kuma dai bai magana ba? Kafin jin cikakken rahoton, ku danna mana alamar subscribing, kana ku taba mana alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da zafafan bidiyo ɗinmu da dumudumin su da zarar mun daura. Mun gode. Masauraran mu a daidai wannan lokacin, maganar da muke yi muku a halin yanzu, jaruma Ummi Rahaf ba ta cikin masana'antar Kannywood. Kamar yadda aka samu rahoton cewa jarumar iyayenta ba a nan suke da zama ba. Wato ko da mahaifiyarta 'yan Najeriya ne, to babanta ba ɗan Najeriya bane, wato 'yan Saudiya ce. To, al'umma da dama ba san da haka ba, sai a lokacin rigimar Ummi Rahaf da kuma Adam A. Zango, wanda abin ya kai da ana ta tone, wato ana ta tonan asiri, har ta kai da an fara gaya wa yarinyar munanan kalamai akan ahali ko kuma ce akan asali, inda wasu ke cewa to idan ba Adam A. Zango ne mahaifinta ba, shi kuma wancan wanda yace yare ne ta, wato Yasir, in ba shi bane, to suwa iyayenta, ba ta da iyaye ne ko kuma ba ta da asali. Har ta kai da Yasir, wanda ire ne ta, wato shi dan uwan Ummi Rahaf din, ya fito ya bidiyo akan cewa ga iyayenta ko kuma ce ya nuna hotunan su. Daga bisani bayan abin ya fara lafawa, shi wanda yake kunno wutar abin an kure shi, yaron Adam A. Zango sun fito sun mai ca akan dukkan abubuwan da yake. Sai jaruma Ummi Rahaf da dan uwanta Yasir suka fitar da wani bidiyo suna filin jirgin sama, inda suke bayyana cewa za su bar kasar ma baki daya. Sannan kuma ita jarumar ta bar industry, inda har suke wani magana wanda wasu na ganin cewa habaici ne wannan maganar, ko kuma hannu baka mai sanda, inda suke cewa da ba industry, ko kuma ce inda Yasir dan uwan Ummi Rahaf din yake tambayar ta, wato yake tambayar Ummi Rahaf din yake cewa da ba industry din me ya same mu, ko ba ma rayuwa ne? Maganganu dai makamancin irin waɗannan, wanda duk wanda ya ji zai iya cewa hannu baka mai sanda ake wa Adam A. Zango ko kuma al'ummar Kannywood. Dangane da magana Ali Nuhu ya sa baki akan rigimar Adam A. Zango da Ummi Rahaf a wannan tashar tamu mai albarka, a iya binciken da muka gudanar na bin kwakwafi akan sanin wannan lamari, har yanzu bamu samu wani rahoto wanda ya bayyana cewa Ali Nuhu ya sulhunta rigimar Adam A. Zango da Ummi Rahaf. Ba mu da wannan masaniya, ba kuma hakan yana nufin cewa mu muna nufin Ali Nuhu baya son rigimar Adam A. Zango da Ummi Rahaf ta kwanta ba. A'a, bai dai saka baki a cikin al'amarin ba. Ko da ya saka, bai saka shi yanda social media za su sani ba. Ku yi subscribing, ku taba kararrawa domin samun zafafan bidiyo da dumudumin su da zarar mun daura.